Awa barka ne. Ni na banda wacce kan kudin kafa naira 10 ce kuma banda shi. Za a yi. Ai ka san waya na ai ba zan yadda ba sai an ban 10 ta zan ba da namijin duniya. Ai wani da ce ba ga gaskiya duk garin nan ba mai hana nan ba da mutunci akan naira 10 ta zan ba da wayan. ai hakuri ba. A'a ba zan iya ba gaskiya. Ko ba haka ba. Kowa ya gatanka a nan garin sai an kawo. Kaga malam akan naira 5 ma rikici ake da ni ballatana naira 10. Dan Allah malam ka taimaka ka bani wayan nan. Kai malam akan naira 10 na duk bura ubar da ra'ayi sai dai a yi. Ba zan dauka wannan waya ba sai an ban 10. Su kai akan naira 10 za ka karɓa mun waya. Haba bawan Allah. Dan Allah malam ka haƙuri. Malam kaga ba zan haƙura ba. Kai haƙuri da Allah. Sai an ban kudi ba zan haƙura ba. Da Allah kai haƙuri. Na ga ma ba zan haƙura ba. Ai haƙuri Allah. Imanin lafiya? Kan naira 10 ne ya ɓaci min waya. Akan naira 10? Bawan Allah nan ɗauko shi ne murtala 3 sai da muka zo nan gun ya ɗau naira 50 yana ban. Yanzu akan naira 10 ake rikicin nan? Akan naira 5 ma faɗa ake da ni. Aban Malam ga aban goma. Nagode Alhaji, nagode Alhaji. Barka da mu. Nagode Alhaji. A sauka lafiya. Nagode. Yawwa. Barka ne. Zuwa ina ne? Nan ƙasa za ka kai. A nan ta ƙasan nan angon su ɗan bala ƙasan shi nan mata. Oke to ya kuma je. Kai da kayan nan ne mai goyi. In ba ya rena mun wayo ba, kan ya kai ni kasan gangaren nan. Na ciro na ba shi kudinsa, wai ka san lissafin da yake da wai kudinsa ya baka, na ce dan ma ban ce ala buɗa ba, tirna farke shi na masalan ba. Kai ka san da ba ku isar mai da sako ba, kai ne zan mu isar ma da sako a kan haka. Ni ka sani, ni da na dole ni da ba ina ganin sa ba. Ni ba abin da ya ban haushi daya, man tabbatar da na kai shi har lahira ba ne ko yaya, kawai abin da yake tattuna ni Ina so wannan ya zama to izina a gare ka domin ka san inda ake yi. Ba wai ka buga mutum karfe ba ka tabbatar da ya tafi da zai tafi. wannan lissafin na Ko yau mu shaki ina ya. Wannan wanda za mu je wajen shi nan. Dan mai kuɗi ne kuma yana shiga hanya ta ni kuma ƙarya ne a shiga hanya ta. ka ce kawai ka ce mun Azra'ili zai ga kawai ina so mu isan mai da sako ne. In na kwana bi da layin ne ba saki ba. kai lalo daidai can za ka sauke ma ka ji ko Ba matsala ba. nawa ne kudin ka A ranka daɗe ba damuwa. Ku kyale shi kawai. Ana tare. ina nufin ana tare Ba matsala ana to tare. hakan ya Wato dai noman ne. Normal ne ranka. ka san me To shi kenan. Nagode, Sai da. nagode. ka jira mu za mu dan shiga mu dan yi wani aiki yanzu mu fito Oke to ba damuwa ranka. shi ke kai ka za zo mu Muna zuwa. Ai waɗannan da ganin su ba su da imani ba Allah ya raba ni da su lafiya ba su ɗauki rai a bakin komai ba Allah ya raba ni da su